haka kawai ba. Yanzu bari mu fara da rahoton mu na farko. Cikin 'yan watannin nan, a duk lokacin da ka tuntuɓi wani talaka a Najeriya, dangane da matsalarsa, za ka ji baya magana a kan cimaka ko maganar rashin lafiya. Magana ce ta yadda gwamnati ta kasa samar da tsaro mai ɗaurewa, wanda a duk safiyar Allah sai ka ji an ce an kai hari a wani ƙauye da ba sa damuwa da al'amuran gwamnati. Ko da yaushe suna cikin al'amuransu. Amma tsaro da yake abu na wajibi ga duk wata gwamnati sai ka ga an gaza samar da shi a gare su. Tambayar da wasu kan yi shi ne, wannan yana nuna cewar akwai gwamnati da ta damu da al'ummar ta kenan? Wakilin Musa na Manumfashi ya tabbatar da wasu mahara sun kashe Alhaji Muhammad Dikko Usman Mazoji, inda ya ziyarci gidan marigayin, ga kuma abin da iyalinsa ke cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa alifin khairan minha. Allah ya yi masarkin hila na rasuwa. Dukka Usman Mazoji kenan. Sun shigo misalin karfe 12 da minti 15 zuwa 20. Sun bugi kofa da karfi da bindiga suka bige da saboda bugu guda suka hide ni muka hangi haske. Saboda ba bi bacci ba, bai yi minti 15 ba da dawowa daga Musawa. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maryama yau ta mu ta kare. Kahin ya duro daga bisa gado yana durowa suna shigowa kwanta dan ubanka. Kahin ma ya kai kasa suka dinga sakan mai bindiga sai da suka sake ta su 8, sannan kuma suka bi shi da gatari suka sara mai ga wuya, sannan kuma suka sare mai hannu duk sun tattake mashi hannu. Gwamnati ta taimaka mu ya ake so wai al'ummar musulmi ta yi yankin yan tumaki da inda aka kashe hakimi gashi abu har ya gangaro kuma har cikin Mazoji an zo an kashe mu miji ƴaƴa 22 gare mu mata mu shin wai wa aka ban mu? Gwamnati tana ji tana gani a dinga kashe mu mazaje ta da abin da za ta yi. Shin wai gwamnati ita ba ta da kayan aikin da waɗannan ƴan hilali ke da su, kuma in suka zo suka yi illan nan babu wani wanda zai ce ga kada su. Shin gwamnati sai ta sa ido wai gwamnati aikin me take yi? Wa'annan hilali sun shiga ƙarfin gwamnati ne, ɗan jarida sun yi ƙarfin gwamnati ka gaya man sun yi ƙarfin ta wai me take nishi me take so da mu? Sai an kare mu ba mu da kowa ba mu da komi shi kaɗai muka aje da yawancin mu mamatan shi ba mu da iyaye daga mu sai ƴaƴanmu su ne jifan mu an zo an raba mu da gatan mu. Wai gwamnati ya take so ta yi da mu? Dan Allah dan Allah Buhari ya ce wani abu akan wannan al'amari. Ne ba da ɗauka alhakin ƴan sanda ya za su yi da su mutum akalla 30 20 kowane zo da bindiga da makami ɗan sanda ya zai da shi. Duk wanda ya ɗauki alhakin ɗan sanda ma da gangan ma a ba su kan da ya kamata su yi abin da za su yi ba a taimaka mu mutanen nan ba mu san su ba mu san daga inda suke ba kuma ba wani abu ya masu ba. Wallahi tallahi mijin mu ba azzalibi bane, kowa ya sani ba matuci bane ba. Duk wanda zai bada shaida shi zai bada shaida ta gari. Dan Allah dan annabi dan jarida wa aka ban mu an dauke mu gata yanzu Allah shi ne gatan mu. Ƴaƴan mu 22 ba wanda aka yi aure sai mutum daya. Ƴan mata murtu ta gare mu. Dan Allah dan annabi a taimaka mu wanda ta addanci a kawo ƙarshen shi. Ita kadai za ta iya yi wa annan mutane kuma ta gwada ta kasa ta gwada ba ta iyawa. Yayan sanda za su yi da su ƙananan kwari. Dan Allah dan annabi dan jarida a taimaka mu. Ya kuke da marigayi? Ni yayana ne ni ke bi mashi. Wannan al'amari da ya faru ya kuka ji a ran? Wannan ba karamin abun alhini ba ne ya same mu ga dukkan mu dangin mu, kuma shi ne babba daga cikin mu. Bayan sun gama nan sun tafi sanya sai suka haɗu da wasu kan babura guda biyu suka harbe su, ɗaya suka kashe shi, ɗaya kuma suka gece shi bindiga bai mutu ba shi yana. Da wannan al'amari ya faru na san dole ya hankali ya riga ya tasha. Za ka iya tuna ko nan ba ya taɓa sa baki ne a cikin harkokinsu don wani lokaci an ce ba su da hakuri sai su biyo mutum. To, mu dai mun riga mun sani gaskiyar magana mutum ne mai takatsantsan da kuma rashin kula ga al'amuran da ba su dame shi ba kuma ba zalimi ba ne ba shi. Duk kuma abin da ya faru ya kai na sasanci ne kan sasance al'umma shi in ba su sasantu ba yakan tura a ofishin hakimi can su ɗauki mataki. Ƙarshen rahoton kenan Sani Shabi Malumfashi murya Amurka daga Katsina. To Allah ya ƙara tsarewa ya kuma sa wannan ya kai ga mahukunta. Yanzu bar mu kawo muku